ne suna ba mu mamaki babu yadda za a yi waɗanda suke ikirarin su musulmi ne misali akwai waɗanda su ba musulmi ba su al'amarin su yana da sauki amma wanda yake shi musulmi ne ya yadda idan ka masa wa'azi inda yake so zai dauka kuma inda ba ya so ba zai dauka ba zai je yana accusing ɗinka wannan yana daga cikin abin da yake cutar da mu a ƙasar nan yasa shugabancin musulunci yana da wahalan al'amari ko mu da muke muku shugabanci a nan masallaci don dole ne kawai wani lokaci mutum zai zo ya saurara kwarai da gaske ko kuma za ka bi liman don dole ne amma mutane nawa ne suke bin liman sallah kuma su je gefe su zage shi mutane nawa ne za su saurari wa'azin mutum sannan su je gefe su zage shi suna nan da yawa wanda in ka duba za ka ga arna da kiristoci ba sa yin haka saboda haka muna da problem ba yadda za a yi duk mutumin da ya zo misali ya yi magana a kan muslim ka ce kuɗi aka ba shi to shi wancan atiku da yake da mataimakinsa a kowa duk da kasancewa shi ba fasto ba ne shi atiku ba mai kuɗi ba ne in ka goyi bayansa ba za a zarge ka cewa kuɗi aka baka ba me yasa mutane ba su hankalta me yasa suke ƙirƙiro maganganun da babu tushe sannan kuma a Najeriya nan kowa yana gani an yi musulmi mataimakinsa kirista kuma mataimakin nan fasto ne idan da musulmin nan ya mutu fasto shi zai yi shugabancin ƙasar nan yanzu kai kana ganin limamin Abuja zai zo a naɗa shi shugaban ƙasar nan a zauna lafiya ko kana ganin sarkin musulmi ya sauka ya yi takarar shugabancin ƙasa kana ganin dukkan musulmi za su zaɓe shi kamar ma batun arna cewa ba za su zaɓe shi ba ko kana ganin idan aka ce Malam Balalau zai zo ya yi takarar shugaban ƙasa kana ganin duk za a zaɓe shi kiristoci ba za su yaƙe shi ba ko kuma kana ganin Malam Saniya Haya Jingir idan ya zo ya tsaya takara duk za a zaɓe shi ko Malam Tijjani Bala Ƙalarawe na Kano idan ya tsaya takara kana ganin zai kai labari ba tare da arnan ƙasan nan sun yaƙe shi ba to me yasa amma fasto zai mana shugabanci mai shiru gaba daya ko lokacin da muka goyi bayan Buhari mun yi takaici da ya ɗauki wannan domin kuskure ne kuma ga kuskurensu ya bayyana a fili abinda ake faɗa kenan mun goyi bayansa mun ce a zaɓe shi amma yadda muke tsammanin za a tafi ɗari bisa ɗari billahi alladhi la ilaha illa huwa ba haka ba ne ko kuma haka ne akwai wanda zai ce ɗari bisa ɗari an yi abubuwa daidai ɗari bisa ɗari ba a yi daidai ba amma ne muna ganin a lokacin shi ne aqrabu ai shi Atiku da ya tsaya da Buhari a wancan lokaci mataimakinsa ai ba fasto ba ne amma aka zaɓi Buhari mai mataimaki fasto ba haka aka yi ba mafi yawan ƙuri'an abinda saboda an dubi maslaha abinda ya fi rinjaye saboda haka abinda malamanmu suka duba mana da shugabanninmu suka hango suka ce mu yi koda kuskure ne idan mun yi Allah ba zai kama mu ba amma me na komawa gefe aje ana gunaguni gashi arna suna fitowa fili su ce su in ba wane ba sai dai ƙasan nan ta rabu to don girman Allah ƙasan ta baje gaba daya inda za ta baje ma mu zai fi mana daɗi daman waye san jin daɗi waye san moriya waye san walwala Allah ya riga ya fallasa kafirai so suna yin abu domin duniya ne mu kuma muna yi domin lahira ne sai dai munafikan cikinmu suna yi saboda duniya ne saboda me saboda da su da kafirai ɗin makomansu ɗaya ne gaba ɗaya Allah ya kyauta saboda haka abin